Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu yan uwa barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon. To kamar yadda kuka gani yau mun zo muku da wani sabon platform ne mai suna hot. Yadda za ka riƙa yin tax kana samun naira 140 duk kullum kana samun naira 140 kuma free register ne. Yadda ake yin tax din shi zan nuna muku yanzu da kuma minimum withdraw da zaran kuɗin ku ya kai ka'ida za ku iya cirewa kai tsaye. Kafin mu shiga bidiyon ka'in da na'in, idan yau ne farkon zuwan ka channel din mu ka danna mana subscribe da alaman kararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi. To alhamdulillah, bari mu shiga cikin bidiyon. Farko za ka taɓa lamin rijista kamar haka. Ɗan uwa, bayan link ɗin da ka taɓa ɗin ya buɗe kamar haka, abinda za ka yi na gaba shine za ka zo nan gurin ka saka phone number. Phone number ka shi za ka saka a nan gurin. Bari mu muku misali mu cika rijista kai tsaye. Bayan ka saka phone number ɗinka kamar haka, za ka zo daga nan ƙasa za ka saka password harafi 6. Harafi 6 suke bukata. Sai ka sauka nan ƙasa sai ka ƙara maimaita password da ka sa a sama. Bayan ka sa sai ka dawo nan, ku lura da kyau nan inda suka ce ka sa please enter the captcha, sai ka duba daga nan gefe ga inda suka sa 5PCB shi za ka shigar. Kai kuma naka za ka ga ƙiliyayu ba irin nawa ba ne, abinda suka baka a gurin shi za ka shigar kai ma. Bayan ka shigar da captcha ɗin nan kamar haka, kawai kai tsaye sai ka taɓa register ga nan kamar yadda ku ga na taɓa. Bayan ya buɗe kamar haka, ku lura da kyau ga nan daga sama za ku ga sun ban 900. Kai ma kana gama register za su baka kyautan 900 nan. Yanzu yadda ake yin tax kuɗin ku suna ninkuwa shine abin da za mu nuna muku yanzu. Ku duba daga nan ƙasa ga wani alamar hoto, to ya yi kila kai ba wannan hoton zaka gani ba dai, amma gurin zaka taba haka kawai kai tsaye sai ka taba shi haka. Bayan ka taba haka kamar yadda kuka gani, sai ka duba daga nan sama ga inda aka sa receive orders shi zaka taba haka. Receive orders shi zaka taba kamar yadda kuka gana taba, sai ka jira shi haka. Idan ya nuna haka kawai sai ka taba confirm din nan. Bar ku gani za ku ga nan yana kirga. Ga nan yana kirga. Ga nan yana kirga. Nan yana kirgawa. To a haka zaka dosai sai ka taba confirm, sai ka ƙara taba receive orders din again, zai ƙara maimaita. Bar ku gani, kun gani yana maimaitawa. To haka zaka yi har sau 18 yana gamawa kuɗinka yana taruwa, yana gamawa kuɗinka yana taruwa. Idan kuka duba daga ƙasa ga nan za ku ga kuɗina suna ci gaba da taruwa. Duk inda yi ga nan za ku ga yanzu ga nan kuka duba daga ƙasa 132.48 yana gamawa za ku ga ya ƙara ƙaruwa. To haka za ka dosa yi har sau 18 za ka ga nan za ku ga koma 140 yanzu. Ga nan zan ci gaba. Sai ka yi su 18 yanzu. Daga wannan shine na 18 za ku ga shi kenan na gama. Za ku ga adadin kuɗi na yau a yanzu haka. Kuɗi na yanzu da na yi tax ga nan naira 149 da kwabo 4 shine abinda suka ban a wannan tax ɗin da na yi guda 18 ga nan daga ƙasa. Sannan za ka iya yin recharge kamar yadda ake yi a Fire BIP ko Sun Power ko Smart Energy ko Finance Content da sauransu. Su ma kamar haka ne, sai dai su tsarinsu ya fara da naira 4,000 ne. Kowane recharge idan ka yi minimum withdraw din su shine naira 4,000. Da kuɗin ka kai 4,000 zaka iya cirewa, ko da na tax ne ko da na recharge ne. Idan recharge ka yi kuɗin ka zai dosa nan kowa da wuri, lokaci bayan lokaci kuma kana cire kuɗin ka da ya kai naira 4,000. Idan tax kake shi ma yana kai naira 4,000 zaka iya cirewa. Wannan shine a takaice yadda ake yin register da wannan sabon platform din na hot, da kuma yadda ake yin tax. Waɗanda ba su yi register ba sai su dawo da su yi register da wuri, saboda sabon platform da wuri ake yin rajista sai don a samu alheri sosai a ciki. Masu bukatan yin rajista su duba description, za su ga number ta WhatsApp da za su yi mana magana kai tsaye su samu link, ko su duba bangaren comment. Za mu dakata anan saboda kan bidiyon ya tsawo. Ku biyo mu a bidiyo na gaba don ganin yadda ake yin recharge, ma'ana yadda ake sa kuɗin ku ya rika ninkuwa kuna cirewa. Idan yau ne farkon zuwan ka channel din mu, ka danna mana subscribe da alaman kararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi.